kasan idan ka samu gabo wanda bai san duniya ba, shi in yana samun kuɗi yana ganin kamar bai zai yanke ba. Yadda ka ga Allah ya sa wa mutum rai yana tafiya yakan faɗi ya mutu, haka dukiya Allah ke sa mata ajali. Haka dukiya Allah ke sa mata ajali. Yadda kwanakin mutum ke karewa, shi yasa duk wanda kaga Allah ya bashi abin duniya amma dukiyarsa ta kare a gina gida, a sayan mota, a yi kaza, bai more kuɗi ba. Bai more kuɗi ba. Dukiya lahira ake ginawa da ita. Wadda ya sani, Abdullahi dan Abbas ce duk wadda Allah ya bashi kuɗi kamar an bashi kidin shiga aljanna ce. Yanzu wannan kafet da aka saka a cikin masallacin nan ba sallah ba ko hutawa ka zauna ka yi da aka yi lada ma wanda ya sa kafet, ko hutawa kai aka yi. Dukiya kiyama ake nema, ba laifi ba ne ka yi gida mai kyau, ka shiga mota mai kyau, ka ji daɗi, amma dai kuma in ya ƙare wannan ita ce manufar dukiyar, baka mori kuɗi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faraga ka qabla shughlik, dama da ka samu na lokaci kafin abubuwa su addabe ka shagaltu. Duk lokacin da ka samu ranar lokaci, ka san wani haka kawai fim wannan fim Hausa fim zai je kalli part 1 part 2 part 3 awa 3 a banza. Me fim yake kara maka? Wani ci gaba? Tun da kake ka taba shiga wani gida kaje ka samu mijin yana waka matar gidan tana amsawa? Ba ƙarya bane? Wani gida ne ka gani a angonku matar tana waka mijinta yana amsawa? Bata lokacin ka kawai da kai. Bata lokacin ka kawai da kai. Yaushe zaka ba wa fim awa 3 a rayuwarka? Sai dai wanda bai san kimar lokaci. Sai dai wanda bai san kimar lokaci ba. Faragaka qabla shughlik. Annabi ya ce karibaci